ga wani barka da sallar. ‘Yan uwa sai dai fa a yi haƙuri, mu ba da laƙani muka gada. Abin da za ka yi ka rufe wa wasu baki, ko kuma idan magana ba za a iya cewa tak ba, ka samu lallagowar kargo, ƙarshensa kenan ɗan ganyen nan na ƙarshe da bai buɗe baki ba, ka samu guda 7 ɗan uwa, sai ka saka su a baki ka tattauna ka tsotsa ruwan, sai ka zuba a hannunka na dama, a tafin hannunka na dama ka ce bismillahirrahmanirrahim, sai ka shafa shi a goshinka. To matuƙar kayi wannan so 1 ko so 3 a rayuwarka, to kwarjini ba za a iya tanka maka ba. In dai ka ce kaza an zartar, sai dai a lallaba ka. Wannan mace za ta iya yi wa mijinta, miji zai iya yi wa matarsa, yaron gida zai iya yi wa mai gida zai iya yi wa yaransa. Gujen rabu mun izininsa saboda annabi ai mana laikin following shi yaron dan daraja annabi. Barkanku da sallah, ai taiwa annabi salati.